soja to ga dangan nan sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka kuma uba kalwa ta san inda ta san kalwa sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka kuma yan kallo akwai bakin gurmada suna kan hanya za su shigo wannan gida yadda kuka ga suka hago Cisco haka za ku ga saukan gurmadan nan yawa to ya mana Allah ba da sa alumba ta yi sakka yana dariya sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka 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 shagon zaka daura hannunka shagon zaka daura hannunka shagon bc sarkin yaƙi wallahi sakwara yana dibawa dan ba ta yi sakka yana dibawa alumba ta yi sakka sakwara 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 na bangaren arewa alumba ta yi sakka na bangaren kudu na zafar kuna na shagon mutu jamuba sakwara na mamala magarnama na ministan tsaro na mai ango ba mamaki dan mutum nasarawa wai na nasa zaburon kan kallo alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka to gadan bannan wai sakwara ce a raka su sakwara ce a raka su sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka kai sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka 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 tashi daga nan tukulle tashi daga nan tukulle sakwara na shagon abu alumba ta yi sakka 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 kai ali sakwara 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 ba sakwara ce a sha ruwa sakwara alumba ta yi sakka an dawo turmi na biyu tsakanin sakwara na shagwabu da alumba ta yi sakka gobe idan Allah ya kai mu dogon sadauki da kai da shagon gwagwarwa sai autan inda da kai da shagon na hausa autan arewa abba dogon bagon Cisco bagon yan sanda bagon Cisco gobe idan Allah ya kai mu sakwara da shi da shaddadu shagon isiya na dandime gobe idan Allah ya kai mu wai da na sai zamu kai kallo alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu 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 ba wanda na mai rabuwa
bawan duna mai waibuwa sakwara na shagon habu sakwara na shagon habu sakwara na shagon habu bura uba yi masa nasiha a dogon su buga yan kallo sun zo da kuɗi an yi turmi ɗaya saura turmi biyu yan kallo sun zo da kuɗi na rantsa da Allah yan kallo wai sakwara babba ta yi sakka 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 alibba ta yi sakka sakwara da shagon habu alibba ta yi sakka sakwara na shagon habu alibba ta yi sakka sakwara na shagon habu da na sa zamuro kan kallo sakwara mai gajeren wando wai sakwara wai sakwara wai sakwara wai sakwara wai sakwara na shagon habu alibba ta yi sakka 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 basuruwa na ba shi abu gulle na ba shi abu gulle goma Allah sun kai da kai fadin ganga ba Allah saboda wani kai hai ka da zuwa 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 ga ta zuwa na watan ne sakara na shagon habu alin ba ta sakka sakara na shagon habu alin ba ta sakka sakara na shagon habu alin ba ta sakka sakwara na shagon habu alumba ta yi sakka sakwara na shagon habu alumba ta yi sakka wannan dabba shi ne turmi na uku daga shi in ya kisa ko bai kisa ba za a raba ko a zagaya kuma yan kallo da Allah a rinka ƙara musu ƙarfi taro sisi ana taimaka musu don yaƙi sai a ture ka tsina da garin kyauta ne na fatan gane in ka tsina a kan nan gando kuma ka tsina ana kyauta ya ni ga na gaba ga damban nan Allah na ya ba masa gina ga damban nan Allah na gaba bi ka tsina keji wanti ga damban nan dogarin damban nan alumba ta sakka ba gaba ya kuya ga ya kuma kuma ka tsina wanti ko alumba ta sakka sakwara na shagon abu kai ai ya gama mana sakwara na shagon abu wallahi kalwa ta san inda ta san kalwa ta san inda ta san kalwa alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu da haka gobe idan Allah ya kai mu abba dogon bago Cisco yaƙin fagare kai abba ka huta da yawa abba gobe da kai da auta arewa akwai dabban nan dogon bago Cisco ka huta gobe idan Allah ya kai mu akwai dabba da dogon bago Cisco da auta arewa ba aka ce an kwa mugun wasa an kwa mugun wasa alumba ta yi sakka sakwara na shagon abu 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 bari uba na rantsa da Allah ana dambe wallahi ana dambe wurin nan wallahi ana dambe wurin nan wallahi rika mugun dambe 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 alwashin bawa yaƙi da zuciya ta daure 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 alwashin bawa yaƙi babu kokowa Jamilu da shi da dogo gashi nan ga damban nan kuna gani ana fafatawa
gashi nan za su biya 'yan kallo domin rugo-rugo tsakaninsu ga wasan nan na kuna kallo gashi nan kuna kallo ana fafatawa ga wasan nan dai gashi nan ana fafatawa gashi nan wasan nan dai kuna kallo. Yau ba jiya ba, yau ne. Ka je ka duba. Hello, na tura mai Basir Ilyasu, na gani gashi na shi na tura mawa. Gadan banna an dawo turmi na biyu. Gashi nan za a ci gaba da fafatawa tsakanin Inda da Shida. Ga wasan nan kuna gani ana cewa gashi nan an ci gaba da fafatawa ga wasan nan. To Inda zai buge shi, to Inda la ilaha illallah shagon Sani Inda dan nufawa, shagon Sani Inda dan nufawa. A wasan nan tsakanin Inda da shi da shagon Sani gashi nan an koma turmi. To dogon Sani, to Inda shagon Sani Inda dan nufawa. A wasan nan kuna gani a garin Kaduna da ke cikin gidan Fiyalu da ke stadium. Ga wasan nan kuna gani tsakanin Inda da shi da shagon Sani gashi nan ana babatawa. To Inda ga shagon Sani, Inda ga shagon Sani, to Inda to shagon Sani, to Inda. Ga wasan nan tsakanin Inda da shagon Sani, a wasan nan tsakanin Inda da shagon Sani. To shagon Sani baya tsaya gashi Inda na ta bin shi. Ga wasan nan kuna gani ana ci gaba da fafatawa. Inda ya nuna ya hakura ba zai wasan ba saboda yaron baya tsayawa. To a wasan nan kuna gani Inda kuma ya ce a ci gaba, yaron ya ce ba matsala.
dogon sani wai alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye riga dogon riga alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye dogon ziyai alaye ne ke dogon sani ɗaura hannunka iliya ɗaura hannunka idan an gama yau idan an gama dogon hamisha gangagar ya dutse aljani ibola da shi da alisha don shamsu yau dutse ta gyara alaye shi ne gajeren mai farin kai sai dogon zuwa shi ne dogon mai yandoriyar ƙasa yau alaye dogon zuwa alaye dogon zuwa ne ke dogon sani gyara hannunka iliya gyara hannunka ne ke dogon sani gyara hannunka alaye sama ka dogon ziwai riga dogon ziwai alaye dogon ziwai alaye dogon ziwai alaye dogon ziwai alaye na gode maka godiya ga alhaji mamman na gode a dawo dambe a dawo ziwa alaye dogon ziwai alaye da haka da ne ke dogon sani ina ne ke dogon sani ina ne ke dogon sani alaye dogon ziyai alaye
Sama.